misali na taɓa zuwa aikin hajji sai muka haɗu da ɗan ƙur'aniyuna a madina shine mutumin da bai yarda da hadisin manzon Allah ba sai gani gashi a madina ce a'a wane ya ce me ya kawo ka nan ce ya zo ziyarar manzon Allah na ce oh haka ne ina annabi yake ya ce gashi can mutane na ta zuwa ana ziyararsa ya ce to ya kamata mu zauna zo sai muka zauna na ce ina son ayoyi guda 5 na ɗaya ayar da ta ce annabi ya rasu ina maso in gani na biyu ayar da ta ce a madina aka binne shi na uku ayar da ta ce a masallacin madina aka binne shi na hudu ayar da ta siffanta yanda aka binne shi na ce na 5 kai ina so ma ka bani ayar da ta ce ka zo ziyara garin madina sai ya yi zugum fabuhita allazi kafar wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin idan Allah ya yi hukunci ka ce na ji na bi in baka gane bane ka ce to Allah da manzonsa sun fi sani wannan ita ce tarbiyyar sahabban manzon Allah amma abin da ke da bada tsoro Allah madaukaki ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina duk wanda ya saba ma Allah ya saba ma manzonsa to ya bace bata mabayyaniya bata